KK, got KK, not KK, not KK, KK, got KK, not KK, not KK. And my dancer, we on top. If not money, do what we like, cause we're not KK, KK, got KK, not KK. Come on and dance. Komai nisan tafiya haka ne dan mara a jira ne na dawo rai jiki jini na sadaukar so idan har zai mini rana. Komai nisan tafiya haka ne dan mara a jira ne na dawo rai jiki jini na sadaukar so idan har zai mini rana. Inda bukata ta kai rai ya kaburi kan kudirin so da zo zambiya sirri in kika amsa kwarai na wuce gori so da amana ake yi mishi jari yau talmana da zo zan mishi tari. Okay. Dan Allah ku taimaka ta kusa ina. Ka kada ne. Magana ya dan wannan ruwa sai. Ana kai shi daga wannan. Daga ni. To ba mu da akakin. Lokaci ne. Lokaci Mutum ne. Kun shirya? Wannan heka da ke wani gani. Shafe ke ci ba. Kai gaskiya wani. Come on and dance now. Mun kashe shi. Sai mun kashe inda yake sha. Kun shirya? Muka ba kashe inda yake sha. Kai fa. Kai. Ni ba. Kai ba ba gani ba. A mafarki ne oyo. Ana fara zan rike shi. Sai mun kashe inda yake sha. Dawa mu aka danna guda daya. Kusa da ruwa muke zuwa mu zauna. Na riga su dukkanin su sai ka fara ba su shawara nake ta ba su jawabi me za ta ba ku.